na tsuguna yau ma na zo da kokona kai nake roko Allahu kai ya wuce annabi kai nake kauna rasul ka share kokana annabi tsira amincinka da dawa da hane girma annabi cika karamcinka karawa tsitsigen girma annabi Allah salatinka da kake wada hane girma annabi Allah ka kara mar salati annabu ne girma annabi shi nake kauna Muhammadu kai jitona annabi Allah salatin nan ka sa mata na manzona ka sa da yayaye na annabi dan amina ka sa sahabban nan bikin su ya hige rana ka sa da tijjani tilani har da warzona Allah ka sa malam da duk mabiyan ma'aikina annabi kai nake kauna rasul ka share kokana annabi to gani na tsuguna gare ka daga abdullah annabi na ajiye komai kaunar ka nake rasulullah annabin kowa Muhammadu da hanulillah annabi farin cikin bayi ya annabi gane ba hula annabi akan ka ne kuka Muhammadu share kuka na annabi annabi ɗan gata kace can garkuwar kowa sannu al-muhudi mujahidu ka tattare kowa shugaban bayi Muhammadu ka huce kowa sannu ɗan asali muzammilu gwanin suturtawa ɗaha suturta ne na rantse ba ne ba kuna annabi kai nake kauna rasul ka share kokana annabi kai nake wayo Muhammadu gane da gogona kai kake bani ya annabi shugaban raina annabi wani na haskawa ya annabi kai yi cetona annabi shugaba masani sanin magaban kai ya tsokna annabi ka fice daga matsayi ni Ahmadu ban ji kamar manzo ba annabi wallahi kai na rike ni Ahmadu banga kamar kai ba abin yabo kai ne Allah ma bai kamar kai ba ni dai ina son ka ma'aiki da kai ake tuba wallahi na rantse wannan ka ba za na dauka ba na tattare komai na bar maka ya ma'aiki na annabi kai nake kauna rasul ka share kuka
annabi dillinzi ba zan ƙi ka ba macecina. Ni dai da kai na fage Rasulillah shi macecina. Ka tattare komai ya kamilu da manzona. Bara nake gunka ya annabi gane da gogona. Gabanka na yi kuka Muhammadu da hasha nema. Ya mijin ramla rashin da tuka ya huje girma. Sannu al-Buhudi ya Hamidu kai nake nema. Ka huce duk matsayi ya annabi gwani a gurin shidima. Na ɗauki ƙaunarka ni annabi kai yi jetona. Annabi ni kai nake ƙauna Rasulka share kukana. Annabi ni kai nake ƙauna Rasulka share kukana. Ya annabin Allah mukawwadu da haɗin gata. Annabi ɗan asali wallahi kaunar kace gata. Farin cikin bayi Muhammadu san ka ne mafita. Abin yabo na ni Rasulillah shi ɗan gata. Annabi kai na rike kace canya macecina. Annabi abin yabo na ni Muhammadu ne Rasulillah. Kyan sufa da hali mujahidu ya shafi'ullah. Kai ne tsirin haske mukawwadu da hannurillah. Ka tattare haƙuri ya Hamidu ya kamalillah. Wani mai matsayi yana inuwar kaman zona. Annabi ni kai nake ƙauna Rasulka share kukana. Annabi ka huce Adam. Annabi ka huce Musa. Annabi ka huce Isa. Annabi ka huce Dauda. Annabi ka huce Yusuf. Annabi ka huce Zakariya. Annabi ka fi Shu'aibu. Annabi ka fi Iliyasu. Annabi ka fi Ibrahim. Annabi ka fi Ismail. Annabi ka fi Ishaqa. Annabi ka fi Idrisa. Annabi ka huce Salihu. Annabi ka huce Hudu. Annabi ka huce Lutu. Annabi ka huce Nuhu. Annabi ka huce Yahaya. Annabi ka fi Yaquba. Annabi ka fi Yunusa. Annabi ka fi Sulaimana. Annabi ka fi Ayuba. Annabi ka fi Yusha'u. Annabi ka huce girma. Annabi ka huce tsawa. Annabi shugaban kowa. Annabi ka huce
ka tattare matsayi annabi, ka tattare haƙuri annabi, ka tattare girma annabi, ka tattare baiwa annabi, wani sitirtawa Muhammadu gane sitirta ni annabi, ni kai nake kauna rasul ka share kukana annabi, annabi za ka rike abokina gabar kunci annabi, ka kama annabin aboki ka dan rage barci annabi, wallahi shi na rike Muhammadu ba ni ba kunci annabi, arzikin musu ba ko ba ka da rai fasikati annabi, kai nake wayabo dan ba ta na zo da kokona bun annabi. Azurtawa ya annabi gane azurta ni, wani na yantawa ya annabi gane yanta ni, wani na haskawa ya annabi gane haska ni, wani wadatawa ya annabi gane wadata ni, ka tattare komai ya Hamidu ya majiji na annabi, ni kai nake kauna rasul ka share kukana annabi, ya annabin Allah ka ban ba dan halina ba annabi, annabi kai na rike ni Ahmadu banga kamar kai ba annabi, wallahi na rande ni Ahmadu ban ji kamar kai ba annabi, ni dai na roko wallahi ba za na canza ba annabi, farin ciki na ne yabo ne na da haɗin gata annabi. Anan nake so ne na sa'aya a begina Ahmadu dan bata yayi yabo ga manzona, Allahu ya bani baiwar begen wajejina, Allah ina roƙo ka nuna min abin sona, wallahi na rande na gai na guje kuna annabi, kai nake kauna rasul ka share kukana annabi, kai nake kauna rasul ka share kukana annabi, kai nake kauna rasul ka share kukana rasul ka share kukana.